huwa allazi yusawwirukum, ubangiji shine yake suranta ku, fil arhami, a cikin mahaifa ta mahaifanku mata, kaifa yasha, irin yadda ya ga dama. Tsawon da zakai a duniya kafa nawa ne? Fari ne kai ko baki ko wankan tarwada? Mai karfi ne kai ko rago ne? Sannan kana cikin fararen fata ko bakakken fata ne? Kana cikin Larabawa ko cikin Turawa ko cikin yan Afirka? Ubangiji ya riga ya suranta kowa kaifa yasha, irin yadda ya ga dama. Wato kamar a cikin hakan akwai nuna wa Krista su gane cewa Annabi Isa alaƙar shi da Allah madaukakin sarki alaƙa ce bainal khaliqi wal makhluq, bainal abid wal ma'bud. Allah shine al khaliq, Annabi Isa kuma shine makhluq, wato Allah mai yin halitta ne, Annabi Isa kuma halittar sa akai. Allah shine abin bauta, Annabi Isa kuma bauta yake. Lan yastankifa al masihu an yakuna abdan lillah wal malaikatu al muqarrabun ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم اليه جميعا. دهك النبي عيسى عليه السلام دداي بايا كيامر كسانچوار سباوا غا اوبنجينسا الفهر يكي نا كسانچوار سباوا شي يسا magana ta farko da ya fara yi a duniya قال اني عبد الله اتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا اينما كنت واوصاني بالصلاه والزكاه ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم اموت ويوم ابعث حيا. فاركون ماغانسا ا دنيا كينان تو اني عبد الله ني باون الله ني ده هكا ايه cikin suratul nisa ita ce lan yasanki bal masihu an yakuna abdan lillah. Duk wannan domin wadannan wafdu badina jaran da suka zo wajen manzon Allah a fara yi musu shimfida su gane cewa danganta ma annabi Isa cewa Allah ne ko kuma jingina shi cewa shi dan Allah ne ko na ukun alloli ne kuskure ne. A'a, an suranta halittarsa a cikin mahaifa irin yadda aka suranta halittar sauran ɗaiɗaikun mutane. Waye suranta? Wanda yake da ikon surantawa. Huwal ladzi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha la ilaha illa huwa, babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi Allah din shi kadai, tallin tal, bai da abokin tarayya. Al aziz, kuma shine al aziz, wato mabuwayi, wanda ba abin da ke gagararsa. La yujzuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Sannan kuma al hakim, mai hikima cikin duk abin da ya dora na hukunce-hukunce ko abin da ya tsaro na duniya ta gudana akai.